wasu labarai guda biyu masu muhimmanci kwarai da gaske. Labarin farko zamu ji yadda kasar Faransa ta ƙara faɗawa cikin mawuyacin hali wanda 'yan kasar tsananin rayuwa ya sa har sun fara neman abinci a cikin kwandon shara domin su ci su rayu. Daga bisani kuma zamu ji wani sabon naɗi da aka yi a bangaren JNN Garde National de Niger a babban birnin ƙasa wato Niamey. Idan mun fara da rahoton na farko, a wani bidiyo da muka ci karo da shi kamar yadda kuke gani a gefen bidiyo, wasu Faranses ko kuma wasu tsohi na kasar Faransa tsohin ma'aikata wanda suka yi aiki da gwamnatin kasar suna fuskantar tsananin tsadar rayuwa wanda har ta kai ga ba su samun abin da za su ci har sai sun fada cikin kwandon shara domin su samu abin da za su ci ko kuma su sa a bakin salati. Wannan yana ƙara nuni da yadda ƙasar take cikin mawuyacin hali kuma al'ummar ƙasar suna ƙara tagayyara a yanayi na yunwa da kuma tsadar rayuwa wanda har ta kai ga ba su da ƙarfin da za su iya sayan abinci domin tsananin tsada da kuma yadda ƙaramcin kuɗin shiga ya yi ƙasa a alshihun al'ummar ƙasa. Wasu abubuwa da ake bayyana mana a shekarun da suka gabata kan cewa wannan ƙasashen da suke zalunci a cikin ƙasashenmu idan aka kore su to ƙasashen za su koma matsiyata fiye da yadda mu muke cikin hali na yunwa da ƙaramci a shekarun da suka gabata. Wasu da dama daga cikinmu suna ƙaryata wasu kuma suna gaskatawa to kuma yanzu a hili abin yake ƙara tabbata. Wallahi shekara 5 da ta gabata babu wani wanda za a ce mishi akwai wasu 'yan Faransa wanda za su rinka faɗawa cikin kwandon shara domin su ci abinci ko kuma domin neman abin da za su ci. Kowa zai ce abu ne wanda ba zai yi ba amma wannan bidiyo da kuke gani bidiyo ne bai yi sati da ɗauka ba wanda 'yan ƙasar abin da za su ci ne fa suke nema a cikin bola ko kuma ci kwandon shara inda ake zuba shara rababban abinci da wasu abubuwa makamantan haka. A matsayinka na ɗan Nijar ko kuma ɗan ƙasar IS idan aka saka ka buɗe wannan abun ko kuma ka yi wasu aiki wanda ya haɗa da irin na shara nan dole sai ka rufe bakinka da hancinka domin warin da yake akwai a ciki. Amma su haka suka tau har rububi suke kamar da kuka ne a cikin bidiyon ba don komai ba domin su nema abin da za su ci. Wala wannan ya ƙara tabbatar da cewa ƙasashenmu su ne rihin asirin wannan ƙasashen kuma fitar su daga cikin ƙasashenmu babu wani abu wanda zai ƙara sanya su ciki face masifa. Su fa ƙasashe ne wanda Allah ya yi su kawai ba komai a cikin su kawai Allah ne ya yi dama lokacin da ya ba su dama domin su yi amfani da ita sai suka yi zalunci kuma sai Allah ya amshi damar shi kamar yadda kowa ya sani duk lokacin da ake zalunci to a jira cikin kankanin lokaci kaɗan Allah yana nuna ayar shi akan azzalumai kuma wannan ita ce ta ƙara tabbata. Dole ne ta sanya al'ummar ƙasar Faransa suka fito domin su so su yaƙi da wannan gwamnati ko da kuwa sun san cewa ba ta da hanyar da za ta samu musu kuɗi domin su ganin su idan suka zauna a cikin gidan mutuwa ce idan kuma suka fito ma mutuwa ce kenan ba bambanci ka fito a kashe ka ma ya yi sauki akan ka tsayayin wata kashe ka. Wannan shine abin da ya sanya al'ummar ƙasar ta Faransa suka fito ba dare ba rana domin ganin cewa kawai su sai sun yaƙi da wannan gwamnatin. Su kuma ba san matsalar ba daga gwamnati take ba matsala ce wadda take da asali da tushe daga yanda ƙasar ta ɗauki mataki ko kuma ƙasashenmu na Afirka suka yi musu korar karnuka kuma babu wani abin da zai sauki face abin da zai ci gaba da karuwa kuma mun tabbatar da cewa yanzu idan aka ce kaso 2 cikin 100 ne suke cikin wannan mawuyacin halin nan da shekara 2 za a samu kaso 20 daga cikin 100 wanda suke cikin wannan mawuyacin halin kuma babu yanda za a yi adadin ya karu kowace shekara karuwa ce sai ringa yi. Wannan shine babban abin da ya sanya muka ƙara cewa muke ƙara kira ga al'ummar mu wallahi mai hatara mai taka tsantsan. Wannan ƙasashen namu ƙasashe ne wanda Allah ya ajiye abubuwan shi wato wasu arzikuna a cikin ƙarƙashin ƙasashen wanda mu kanmu wasu abubuwan ba mu san sunan su ba ko kuma ba mu san amfanin su ba amma yanda Allah ya ajiye su shi kuma ya san amfanin su ko kuma shi ya san lokacin da buƙatar su za ta taso. A wasu shekarun da suka gabata akwai wasu ma'adanai wanda suke ƙarƙashin ƙasashen mu ma'adanan an san da su amma ba a san amfanin su ba amma kasantuwar tahiyar zamani da canjin yanayi to za a ringa fahimtar ma'adanan za kuma a ringa fahimtar amfanin su a cikin kasashe kamar yanda kowane lokaci komai akwai abin da yake tsada wani lokaci za ku shi Iranium yayi tsada wani lokaci mai kowane makamashi ko ma'adani akwai lokacin da yake da muhimmanci da amfani a cikin kasa kuma mun tabbata Allah da ya ba mu wannan arziki a cikin kasashen mu to insha Allah ba zai kunyata mu ba kamar yadda muka dogara da shi zai nuna tasirin yarda da dogaro da muka da shi a gare shi zai ƙara taimako mu kuma muna ƙara kira ga al'ummar mu ƙara hakuri mu ƙara juriya domin wannan mataki da shugabannin mu suka ɗauka mataki ne wanda zai kai mu ga hanyar da tafi dacewa. Allah ya taimake mu sai kuma jawabin mu wato na biyu. Honneur militaire rendu ce jeudi matin au haut commandant de la garde nationale du Niger, GNN, le colonel-major Ahmed Sidien, à la place d'armes du camp supérieur de la GNN à Niamey. Nous sommes à la cérémonie de passation de commandement entre les commandants sortants et entrants de la circonscription régionale de la GNN de Niamey. L'événement s'est déroulé dans la pure tradition militaire en présence d'officiers civils et militaires, notamment le gouverneur de la région
lokaci ba régional de lokaci. division A wannan taro Ousmane da aka yi na Haruna. musamman an samu halartar gwamnati wasu manyan baki wanda suka halarci wannan girma ko kuma sabon bada jagoranci da aka yi a babban birni na ƙasa wanda na jami'an tsaron garduna inda aka naɗa wani matashi babbar ma'aikata ta garduna sa wato Niamey. Kuma hakan yana zuwa da kasar suke fuskanta wato al'ummar kasar suke ci gaba da yabawa da wadda Cardinal Senior suke badawa a ya bayyana irin wato irin farin cikin shi da sababbin naɗe-naɗen da aka yi wannan naɗe-naɗe an yi su ne ba da ma'aikata ta Cardinal Senior da kuma musamman wanda ake ɗauka. Et l'observation des lois de la République du Niger. Le nouveau commandant de la circonscription régionale de la GNN de Niamey, né en 1974 à Tessawa Maradi, intégra les forces armées nigériennes FAN le 1er août 1998, puis décrocha le brevet de chef de section d'infanterie à l'Académie militaire de Khartoum au Soudan. Il a ensuite effectué plusieurs cours, dont celui d'état-major à Libreville au Gabon et à l'école de guerre de l'école militaire supérieure EMS de Niamey. Le lieutenant-colonel Salah a aussi bénéficié de plusieurs formations complémentaires de haut niveau et a participé à plus d'une cinquantaine de séminaires à travers le monde. Sa carrière riche l'a conduit à occuper plusieurs postes de responsabilité civile et militaire, dont celui de secrétaire permanent de la Commission nationale pour la collecte et le contrôle des armes illicites, CNCCAI, du 22 février 2022 au 22 septembre 2025. Le lieutenant-colonel Salah a participé activement à plusieurs opérations de sécurisation sur le territoire national et à l'international. Il est titulaire de 7 décorations et distinctions, dont celle d'officier de l'ordre national du Niger, médaille des opérations extérieures ou encore prix d'honneur de la première promotion de l'école de guerre de l'EMS de Niamey.